Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna Arewa NG TV. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Suleiman Hassan mai gabatar muku da shirye-shirye a channel ta mai suna Y.M.D Hausa TV. Akwai abun da ya faru da channel ɗin mai suna Y.M.D Hausa TV, shi yasa za ku ga kwana biyu na daina ɗaura bidiyo a kanta. Kamar yadda kuka sani, na saba kawo bidiyo akan abun da ya shafi harkan samun kuɗi a online a ita channel tamu ta Y.M.D Hausa TV. So akwai bidiyon da na kawo akan wani platform, so platform din na yi bidiyo a kansa, so da naga platform din sun tashi, in ba ku manta ba da jimawa na taɓa kawo bidiyon kan cewa kada a yi deposit a cikin wancan platform din saboda sun riga da sun tashi, kawai sun bar site din a buɗe ne, mutane suna sa kuɗi. So wannan bidiyo da na yi ya ja matsala a channel ɗina, su kansu masu wannan platform din sun kai ƙara na gurin YouTube. Har YouTube suka samin copyright akan wancan channel tamu suna Y.M.D Hausa TV, wanda kuma suka yi min gargadin cewa sun dan dakatar da ni da ɗora bidiyo akan wannan channel din na dan wani lokaci. So in tsaya, saboda in tsaya na jira kan cewa har wannan lokacin ya zo, sannan in dawo in ci gaba da ɗaura bidiyo, na ga abun zai dan ja lokaci, shi yasa na ce to bari mu buɗe wannan channel din sai mu fara kawo muku bidiyo akan ta, akan abubuwan da muka saba, sai kuma su ƙari da za ku gani a ciki. So wancan channel din ma insha Allah komai zai zo ya zama daidai, kuma zan dawo in ci gaba da aiki a kanta, za mu dawo mu ci gaba da aiki a kanta. So amma me da mu tsaya din har zuwa sai lokacin da ta dawo din, so shi yasa na ce bari mu buɗe wannan channel din. Saboda haka roƙon da nake, duk masu bibiya na wancan channel din da ma kai da ka fara kallon bidiyo a channel din, wannan sabon channel din, so da Allah ku yi mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, ku zaɓi all, domin ta haka ne za ku rinka samun sabbin shirye-shirye na da zarar na ɗaura. Kamar yadda kuka sani, ina kawo muku bidiyo masu matuƙar amfani a wancan channel ta Y.M.D Hausa TV, so haka ma zan ci gaba da kawo muku bidiyo a wannan channel mai suna Arewa NG TV. So saboda haka da Allah, wannan shine sanarwan din, kuma insha Allah wancan channel din ma in Allah da nan ba da jimawa ba komai zai zama daidai, amma ban san wani lokaci abin zai ɗauka ba. Amma dai sun dan dakatar da ni ne haka na dan wani lokaci, saboda sun samin copyright, kuma bai kamata a ce na ci gaba da kawo abubuwa kai ba a yanzu, za ta ƙara samun wani matsala din. Amma insha Allah ita ma tana daidai. Saboda haka dai kawai zan ci gaba da kawo muku bidiyo ne akan wannan channel din yanzu, kafin komai ya zama daidai. Ina fatan kun fahimce ni. Da Allah ku taimaka ku yi min subscribe a channel din, domin ku ƙara mini ƙarfin gwiwa, kuma da Allah a dan yayyada wannan bidiyon din. So su wancan masu platform din su suka samin copyright, su suka ja YouTube suka samin copyright akan wancan channel din sakamakon bidiyon da na yi. Kuma phones din kun ga sun sake dawowa daga baya, sun sake sun sake dawo da site din nasu, kuma sun sake rufe shi irin na wancan karo. So amma na ji tsoron in sake nemi ku bidiyo akan wancan channel din, saboda kada a sake ƙara min wani copyright din. Kun san YouTube din suka baka abu guda uku, suka baka copyright din guda uku, za su rufe channel din gaba ɗaya ta tashi aiki. So da haka dole zan dakata, saboda ɗayan copyright da suka bani ina samu an goge shi. Idan aka goge shi, to shikenan komai zai zama daidai. So duka nan na zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah da wani sabon bidiyo insha Allah za ku ci gaba samun update kala-kala akan wannan channel din. So anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo.